Yauwa, waye sunan ka ma? Garzali na miko. Kwanakin baya an ce kai wata waka. Ko menene sunanta? Cikin dare. Cikin dare. A cikin waƙar ne gashi sako na aika. Wani irin sako ka aika a ciki? Yan mata ai kwanciya. Yanzu ka ɗau kwandon iskanci da shaƙiyanci ka sa kanka kenan. A'a, kyale shi ba. Wani dai na faɗa. Ba kai ne ka faɗa ba to waye ya faɗa? Waƙar ce tanganciya. Akan wani dalili yasa waka ta yi zarciya? Ko dan maganin samarin kan hanya. Samarin kan hanya su kuma me ya haɗa ka da su? Kai bari baya baya hanyar gaba ta fi daɗi. What? Baba, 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 Baba. Baby, you want bang